da mita 16 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rahotanni daga birnin Kabul na Afghanistan na cewa jiragen saman sojin da ke kwashe jami'an diflomasiyya da 'yan kasashen waje sun ci gaba da aiki. A daidai lokacin ne kuma shugabannin wasu kasashen Afirka musamman na yankin Sahel suka fara bayyana fargaba akan kafa gwamnatin Taliban. Sanin cewa ne ita Al-Qaida da Taliban kamar 'yan tawaye ne, wannan shi yasa hankalin su yake tashi, kuma dole ne su yi wani da karin wada ajin da suke da don su samu su ga sun cimma wani abu. Kasashen Turai ba za su iya tabaka musu komi ba yanzu halin da ake ciki. To idan muka je Ghana kuwa hukumomin lafiya sun ce sun dukufa wajen sanya ido akan iyakokin kasar biyo bayan barkewar cutar Ebola a Ivory Coast mai makwabtaka. A Najeriya wasu kungiyoyin fararen hula a arewacin kasar sun lashe takobin bin kadin rayukan musulman nan matafiya da aka yi wa kisan gilla a jihar Filato. Muna kira ga gwamnoninsu su dinga fa gaya ma al'ummarsu. Suna da fa mutane a cikin jihohin da muke ciki. Wallahi ba zan bari ko kashe mu za a yi. Ya isa haka. Kuma in sun ce bai isa haka ba su sake gwadawa su gani. Duk garin da suka kuma sake tara mutane matafiya suka kashe su, a tura da gireda a rushe dukkan garin. Yau za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Rahotanni daga birnin Kabul na Afghanistan na cewa jiragen saman sojin da ke kwashe jami'an diflomasiyya da fararen hula sun ci gaba da aiki a filin jirgin saman birnin. Wani jami'in ƙasashen Turai ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa kawo yanzu an kawar da dubban mutanen da ke ƙoƙarin ɗafe jirgi domin tserewa. Jiya Litinin ne sojojin Amurka waɗanda ke da iko da filin jirgin saman suka dakatar da zirga-zirgar jirage saboda kwararar masu neman ficewa daga ƙasar bayan Taliban ta kwace iko. Birtaniya da Amurka na tura ƙarin sojoji domin taimakawa wajen kwashe mutanensu. To shugaban Amurka Joe Biden ya kare matakin da ya ɗauka na janye sojojin Amurka daga Afghanistan. Ya dage kan cewa idan bai ci gaba da aiki kan yarjejeniyar ficewa da gwamnatin tsohon shugaban kasar Donald Trump ta cimma da Taliban ba, akwai barazanar ci gaba da yaƙi. I stand squarely behind my decision. After 20 years, I've learned the hard way. Ya ce ina nan daren dam akan matakina, bayan shafe shekaru 20 na fahimci cewa ba wani lokaci da ya fi dacewa mu janye sojojin Amurka irin wannan. To sai dai ya ce za a maida mummunan martani akan duk wani hari da za a kai wa ma'aikatan Amurka da ke shirin ficewa. Gwamnatin Nicaragua ta soke rijistar wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen waje guda 6 a wani abu da masu suka ke kallo a matsayin zalunci ga masu adawa da shugaban ƙasar Daniel Ortega. Sanarwar gwamnati ta ce ƙungiyoyin sun haɗar da na ƙasashen Jamus da Spaniya da Denmark da wasu biyu na Amurka. Ana zargin su ne da keta dokokin kuɗi. Koda a watan da ya gabata gwamnatin Nicaragua ta soke rijistar wasu kungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida waɗanda ke sukar yadda shugaba Ortega ke tafiyar da harkokin mulki. A cikin 'yan watannin da suka gabata ma 'yan sandan Nicaragua sun cafke manyan 'yan adawa guda 12, ciki har da 'yan takarar shugaban ƙasa mutum 4. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu bincike a Australia sun gano cewa yankunan karkara da ke kusa da dazukan ƙasar na cikin haɗarin mummunar gobarar daji. Researchers in Australia say that logging near country towns is potentially... Wakilin BBC ya ce masu binciken sun ce sare dazuka a yankunan da ke kusa da wato birni na iya taimakawa wajen ƙara tabbatar da cewa gobarar ta ci gaba da yaduwa, sannan masu binciken sun yi amanar cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shuka itacen katako da kuma ruruwar gobarar daji a kudu maso gabashin ƙasar. Binciken wanda aka gudanar a babbar jami'ar ƙasa ta Australia ya shawarci mahukunta su haramta sana'ar katako kusa da yankunan jama'a. Miliyoyin Amurkawa za su fuskanci matsalar ruwa daga shekara mai zuwa bayan ayyana karancinsu a babbar madatsar ruwa ta tafkin Med da ke ba da ruwan sha ga jihohin kudu maso yammacin ƙasar da fari wa katutu. Jihohin da ake sa ran matsalar za ta shafa sun haɗar da California da Colorado da Nevada da Oklahoma da Texas da Arizona da kuma Utah. Shi dai tafkin Med mafi girma a Amurka na raguwa cikin shekaru 20 da suka gabata, kamar yadda ake gani a kogin Colorado. Mahukunta na danganta lamarin da sauyin yanayi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma bari mu je ga rahotanni. Kamar yadda kuka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Joe Biden ya kafe tare da kare matakin da ya ɗauka na janye sojojin ƙasarsa daga Afghanistan, abin da ya kai ga Taliban kwace iko da ƙasar. Duk da cewa yana shan suka hatta daga wasu 'yan Amurka, ya dage kan cewa idan bai ci gaba da aiki kan yarjejeniyar ficewa da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ta cimma da Taliban ba, akwai barazanar ci gaba da yaƙi. Ga rahoton Muhammad Anur Muhammad. Da yake ci gaba da kare matsayin nasa na janye dakarun Amurka daga Afghanistan, Mr. Biden ya ce shiga shekara 30 ana rikici, ba wani sauyi da za a gani yadda dakarun Afghanistan suka nuna cewa ba a shirye suke su yi yaƙi ba, amma kuma ya yarda cewa faduwar ƙasar ta zo cikin sauri ba kamar yadda aka yi tsammani ba. Ya ce mun ba su dukkan abin da suke bukata. Muna biyan albashinsu da harka kula da sojojin sama, mun ba su taimako ta sama, mun ba su duk wata dama da za su tabbatar da wanzuwarsu. Rikicin na Afghanistan da ya zama babban kalubale zuwa yanzu ga gwamnatin Biden, inda 'yan jam'iyyar Republican ke suka kan abin da ya biyo baya, kamar yadda kafofin yada labaran Amurka su ma ba a bar su a baya ba. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka Mitch McConnell ya kira janyewar sojojin na Amurka a matsayin rashin nasara. Yanzu dai sama da kasashe 60 sun fitar da sanarwa ta haɗin gwiwa suna buƙatar Taliban da ta bar 'yan kasashen waje da ma 'yan Afghanistan ɗin da ke buƙatar ficewa su fice daga ƙasar. Rahoton da Muhammad Anur Muhammad ya haɗa mana kenan. To su ko shugabannin wasu ƙasashen Afirka musamman ma na yankin Sahel sun bayyana fargabar su ne dangane da yiwuwar bazuwar ta'addanci daga ƙasar ta Afghanistan zuwa yankunan su sakamakon kwace iko da ƙungiyar Taliban ta yi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana irin wannan ɗarɗar cikin wata muƙala da ya rubuta wa jaridar Financial Times ta London. To shin ko yankin na Afirka na fuskantar wannan barazana? Tambayar kenan da abokin aiki na Usman Minjibir yawa Malam Abdulrahman Alkasimu, wani ɗan jamhuriyar Nijar da ya taɓa zama a ƙasar ta Afghanistan. To gaskiya suna da gaskiya musamman abin da ya shafi yankin Sahel, alaƙar da ke da kwai tsakanin jama'atun nasarar Islam wal musulmi na ƙarƙashin jagorancin Iyad Agali, alaƙar da take da Al-Qaida, kuma sanin cewa ne ita Al-Qaida da Taliban kamar 'yan tawaye ne. Wannan shi yasa hankalin su yake tashi, kuma babbar hanyar da suke da ita ce alaƙoƙin da suke da musamman da ƙasar Pakistan su yi wani da ita, saboda ƙasar Pakistan ana sauraron ta ɓangaren Taliban kuma ana sauraron ta cikin Afghanistan musamman yanzu. To ita kuma tana iya sa baki, tana iya sa ido ganin cewa ta hanyar ta an kare zaman lahiyar ƙasashen Sahel. Wannan dole ne su yi wani da ƙarfin waɗa ajin da suke da fahimtar da junar da suke da Pakistan don su samu su ga sun cimma wani abu. Ƙasashen Turai ba za su iya taɓaka musu komi ba yanzu halin da ake ciki. Wato kana nufin kamar su shugabannin Afirka masu nuna wannan fargaba dole su tattauna da Pakistan, ita kaɗai ce kamar za ta iya. Tabbas banda Pakistan wadda take iya biyo baya ana iya cewa kamar ƙasar Qatar. To ya kamata su yi wani da wannan damar da suke da, saboda na san musamman kasashenmu na Afirka ta yamma, na sani irin su Nijar, irin su Najeriya suna da alaka ta kud mai mahimmanci da kasar Pakistan. To dole su yin wani da ita don su ganin wasu abubuwa sun tabbata. Idan ba haka nan ba, babu wata ƙasa ta Turai wadda take iya zame musu ta shige musu gaba ta ganin sun samu wata kariya daga ƙasar Afghanistan. Duk da ke su 'yan Taliban sun yi alƙawalin ba za su ba da dama ba ƙasar su ta zama wata cibiya horo ta masu shelar jihadi, amma duk da haka ko kana da kyawu ka ƙara wanka. Malam Abdulrahman Alkasimu kenan, wani ɗan jamhuriyar Nijar da ya taɓa zama a Afghanistan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je Najeriya, masu ruwa da tsaki a harkokin da suka shafi man fetur da iskar gas a ƙasar na ci gaba da nuna gamsuwa da matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka na sanya hannu kan dokar inganta harkar mai bayan shekaru fiye da 20 ana ta cece-kuce a kai. A jiya ne shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba wa dokar hannu bayan da majalisun dokokin ƙasar suka amince da ita a watan jiya. Ga abin da shugaban kamfanin mai na ƙasar NNPC Alhaji Mele Kyari yake cewa dangane da sakawa dokar hannu a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza. Sanin kowa ne wannan dokan ta kai shekara 20 ake fama da su, ba ma haka ba, kudurorin da suke cikin dokokin da muke ayyukanmu nan kame aka ya kai shekara 20.
tun 1967 aka yi dokan da ake kira Petroleum Act da muke aiki da shi kusan har zuwa yanzu, kuma duniyan nan ta ci gaba. Wannan ayyukan da muke nan tarayinta da yanayinta duk sun canza shekara da shekaru, mun gagara muka kasa yi. Shi yasa abubuwan da suka kasance nan cikin shekara 10 da suka ce, misali bari ba da misali, akwai an samu jari kamfanoni suka sa Afirka na kusan $50 biliyan a cikin su 3 kadai suka shigo Najeriya cikin shekara 10 da suka wuce. Kuma dalilin shine dokokinmu ne ba na iri na zamani ba, mutane ba su san yadda za su sun sa jarin su kudin su ya fito ba su ga adadin riban da za su ci ba, da dai sauransu abubuwa da yawa wanda ba muhimmin dole sai an canza su, kuma zamani ya ci gaba ya kyale mu. Menene yasa aka ɗauki wannan tsawon lokaci shekaru 20 ba a sabunta waɗannan dokokin ba, ko ba a sa hannu kan wannan dokar ba? Abu ne wato dama rigimammen industry ake da shi na duniya ce, saboda haka kullum idan aka tashi gyaran sai ya gagara. Na farko ba a samu cikakkun alaka tsakanin majalisu da gwamnatin tarayya ba duk wannan shekarun da suka wuce 20 din nan. Saboda haka abin da ya faru shine bambancin da aka samu yanzu shine akwai kyakkyawan dangantaka tsakanin majalisar dokoki da kuma gwamnatin tarayya, shi sa ka samu wannan dama. Da kuma banda haka an samu dama sosai na iyaka a tattauna da waɗanda abin ya shafa, musamman manya-manyan kamfani da sauransu, a san cewa ba abin da za ta fito na za ta yi wa kowa amfani. To wannan dacewa da aka yi na yanayi shi sa wannan aka samu wannan nasara. To wani irin sauyi wannan zai kawo ga harkar gudanar da fannin harkokin mai a Najeriya? Suna da yawa abubuwan da za su kawo. Na farko jari za su shigo wannan bangaren ayyukan man fetur nan, domin da can ba a yi ne domin babu tantance abubuwan da ya kamata a yi domin mutane sun sa jari kudin su ya fito. Kuma akwai wurare da yawa duniya da ake da mai, suna ganin halin da muke ciki yanzu idan suka sa riban da za a samu a nan ba zai kai na wasu wurare, saboda sai su kwashi dukiyan su tafi wasu wurare. Na uku za a ga misali ayyukan aikin gas wanda ya daɗe ba sa hanyar hankali a kai ba. Wannan dokan ta mai da hankali sosai akan aikin gas, kuma samun aikin gas nan ta gyaru zai kawo kasa arziki, zai kawo kasa yanayi da na ci gaba da za a samu da aka rasa. Na karshe kuma akwai abin da zai canza shine maganan yadda ake samar da man fetur a kasa da ake amfani da shi. Da can duk ya gagara domin na farko akwai dokokin da suka hana wannan ruwa gudu. Misali, kamar wace irin moriya talaka zai ci daga samuwar wannan doka, domin kamar abubuwan da kake bayani abubuwa ne da watakila sun fi amfanar 'yan boko da masu ido da kwalli da masu hannu da shuni da sauransu. Ai ko kusa ba ake ba, idan aka shigo da jari kasa misali da ce an samu wannan jarin da aka shigo Afirka da cikin shekara 10 ta wajen $50 biliyan da rabin suka shigo Najeriya misali, zai tabbatar cewa an kira masana'antu, mutane za su samu aiki, gwamnati za ta samu dukiya ta yi wa mutane aiki. Saboda haka idan wannan abin ya daure, jarin 'yan kasuwa da bankuna za su shigo kasan, ayyuka za a fara su wanda ba a yin su da, kuma na karshe a samu saukin sa iskan gas na cikin kasan mu, a yi lantarki da sauransu. To amfani da za ta yi wa talaka ba su da iyaka. Kusan za ta yi wannan dokan talaka ce, na tabbatar shi wannan hangen shi sa shugaban kasa ya dankwala hannun shi a kai. Shugaban kamfanin mai na Najeriya wato NNPC Alhaji Mele Kyari kenan. Daga batun tattalin arziki sai kuma na tsaro duka dai a Najeriya, inda kungiyoyin farar hula ke ci gaba da yin Allah wadai da kisan gillar da aka yi wasu matafiya musulmai a jihar Plateau a ranar Asabar din da ta wuce. Kazalika kungiyoyin sun yi zargin cewa rashin zartar da hukunci ne yake sa wasu mutane daukar irin wannan mataki. Kimanin mutum 30 ne suka mutu sakamakon wani hari da ake zargin 'yan kabilar Irigwe da kaiwa kan motar matafiyan a cikin birnin Jos, ko da yake sun musanta. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana. Ƙungiyoyin farar hulan sun nuna takaici da kuma alhini game da kisan gillar da aka yi wa matafiya musulmin a gada biyu da ke titin Rukuba a cikin birnin Jos. Kisan da hatta mahukunta na zargin 'yan kabilar Irigwe da aikatawa, duk kuwa da cewa shugabanninsu sun musanta. Sai dai ganin cewa ba wannan ne karan farko da ake tsare matafiya ana halaka su a wasu sassan jihar Plateau ba. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa da wuya masu irin wannan aika-aikar su daina, tunda babu wani hukunci da ake musu a zahiri. Ƙungiyar matasan Arewa maso gabashin ƙasar wato Movement of North East Youth Organization Forum ta ce al'ummarta na cikin majibinta hanyoyin da suka ratsa jihar Plateau, kuma a lokuta da dama kan mutanenta irin wannan tsautsayi ke fadawa a duk lokacin da irin wannan rikici na tsare matafiya ya barke. Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham shine shugaban kungiyar, wanda ya ce yanzu kan tura ta kai bango. In an kashe al'umma sai a ce a'a wannan al'umman a bar su a yafe musu, shi yake kawo irin wannan don ka rasa ƙuriyanka. Ƙuriya ya kai ran mutum ne, don haka mu muna kira ga a gurfanar da su gaban shari'a, a hukunta su har da shugabannin wa'annan yankin na al'umman nan
don wallahi sun sani ba yadda mutane za su tashi 30 40 50 su tare kan hanya a ce shugabannin su ba sani ba. North East gaba ɗaya na bin wannan hanya. Haka kwanakin baya aka tare shaushayi na jihar Adamawa aka kakashe mutane, ba za mu yadda ba. Muna kira ga gwamnonin su da sarakunan su su dinga fa gaya ma al'umman su. Suna da fa mutane a cikin jihohin da muke ciki, wallahi ba za mu bari ko kashe mu za a yi. Ya isa haka, kuma in sun ce bai isa haka ba su sake gwadawa su gani. Ita ma gamayyar kungiyoyin farar hula da ke arewacin Najeriya ta yi misali da kisan gillar da aka yi wa wani babban jami'in sojin ƙasar a jihar Plateau mai suna Janar Idris Alkali mai ritaya, wanda tun ana kidayar watanni da kama waɗanda ake zargi da kisansa har aka koma kidayar shekaru, amma shiru kake ji. Wannan nema ya sa ƙungiyar ta ce ta yanke ƙauna game da ikirarin da mahukunta ke yi cewa za a hukunta mutanen da ake zargi da kashe matafiyan, sai ta gani a ƙasa. Alhaji Nastura Ashiru Sharif shine shugaban kwamitin amintattun ƙungiyar. Mun ji kalaman da shugaban ƙasa ya faɗa. Inda gaske ake, kamata ya sai an fito da wanda suke wani laifin kuma a hukunta su cikin watanni yadda suka kashe mutane a kashe su. Sannan masu riƙe da sarautar gargajiya a wannan garin kamata ya gaba ɗaya a kama su kuma a yi trying ɗinsu. Saboda duk rabin wannan abubuwan da ɗaurin gindin sarakunan gargajiyan da suke gurin ake wannan abubuwan. Kuma a yi doka a ƙasa duk garin da suka kuma sake tara mutane matafiya suka kashe su a tura da gireda a rushe dukkan garin. Tunda gwamnatin jiha da kuma shugaban kasa duka sun ce za a gudanar da bincike, ba za ku jira ku ga gudun ruwansa ba tukunna? Irin wannan kalmar ta Buhari ya fito ya ce Allah wadai da abu ko ya ce a bincike guda nawa kai ka sani wacce ba abin da ya biyo bayan ta. Irin wannan rashin zartar da hukuncin kamar yadda kungiyoyin ke cewa shi ke sa wasu 'yan ƙasa yi wa doka karan tsaye. Duk da cewa wannan hari kamar yadda 'yan Najeriya da dama ke cewa abin takaici ne, ta wani ɓangaren za a iya cewa ya haɗa kan al'ummar ƙasar. Kasancewar manyan ƙungiyoyin addinin ƙasar, wato da musulmi da kirista har ma da ƙungiyar ƙabilar Irigwe da ake zargi da aikata kisan, duka sun buƙaci gwamnati ta yi bincike kana ta hukunta wanda aka samu da laifi. Kenan kallo ya koma kan mahukunta, ko su nuna halin ba sani ba sabo su ƙara kima a idon al'umma, ko su yi salon shiriritar da batun rashin yarda ya ƙaru tsakaninsu da talakawansu. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya. A Najeriya yanzu agogo na cewa karfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar, 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za ku ji yadda mahukunta a Ghana ke sa ido bayan samun bullar cutar corona a Ivory Coast mai makwabtaka da ƙasar.